ina jin hankali musamman ga malamai waɗanda suke koyarwa musamman a makarantu na private ko kuma makarantu na nursery da primary na ƙananan yara, wanda zaka ga wanda suke ba musulmai ba suna amfani da wannan gaba wajen ƙoƙarin tallata addininsu, wanda a daidai lokacin da mu ba ma har ma kyamar mu kawo wani abu na musulunci muke yi saboda kada a ce makarantarmu ta musulunci ne ba don komai saboda muna neman kwastoma, muna so 'ya'yan arna kada su daina kawo 'ya'yansu makarantunmu, a daidai lokacin da mu kuma muke ɗaukar yaranmu muke kai su wuraren wanda suke ba musulmai ba, su taso da tarbiyyarsu kuma su rinka bijiran musu da musulunci. Akwai ɗan uwa da muke tare da shi wanda yake bani labari, akwai ɗansa da ya sa sha irin wannan makaranta ce ma ta musulmai, amma sun ɗauki malama wacce take ba musulma ba wanda take koyar da yara, kuma aka sa ta a dauri bangare wanda suke na rauda, su ne 'yan naziri wanda take koyar da su. Yaronsa musulmi ne gaba da baya, na san shi, amma haka ya zo in zai ci abinci ko zai wata munasaba to sai ka ji yana cewa Jesus, in zai faɗi zai ce Jesus, in zai ci abinci zai ce Jesus. Kaga wannan yadda mace ce amma yadda take ƙoƙarin tallata addininta a cikin 'ya'yan musulmai, a daidai lokacin da mu kuma muke kyamar tallata addininmu hatta akan 'ya'yayenmu ma, barantana 'ya'yan wanda suke ba musulmi ba. So da haka wannan fursa ce zahabiyya ya kai mai koyarwa a makarantu, yi ƙoƙari ko da a hanya ce min wajihin gairi mubashir, ka yi ƙoƙari ka isar da saƙon musulunci ta hanyar kyawawan ɗabi'u, ta hanyar tarbiyya, ta hanyar laƙana masa wani abu da ƙoƙarin sa masa soyayyar musulunci da musulmai, la'alla sai ya taso da tarbiyya ta musulunci. Amma idan har waɗancan za su je su rinka yin haka, suna juya 'ya'yan musulmai a cikin ƙasar musulmai, a cikin danzazan musulmi, yaro wanda yake ɗan musulmi gaba da baya kaga ya zo yana ta'allakuwa da ɗabi'a wacce take ba ta musulmai ba, kaga ya zo zai faɗi yana kiran sunan Jesus, ko zai ci abinci yana kiran sunan Jesus, yana bacci ko in zai tashi yana ƙoƙarin ya nuna alama ta salib da suke yi kamar yadda arna suke a duk lokacin da zai yi wani munasabarsa. So kaga wannan yana nuna maka a wajen dage wasu wajen isar da wannan saƙo, wanda kuma mu ne aula, mu a matsayinmu na musulmai mu mai kafi dacewa mu yi amfani da wannan dauri a duk lokacin da ka samu dama. Kai mai koyarwa a makarantarka, shugaban makaranta a makarantarka, yi ƙoƙari ka sanya wani abu wanda yake na musulunci ne, wanda kuma zai da su a zuciyar yaro, ko da ba ɗan musulmi ba ne ba, wannan abin zai masa tasiri wanda in ya girma ko kuma in yana tare da ku ko ya bar wurin ku, la'alla ka dasa masa ɗan ba na imani, la'alla wannan ya iya zama masa sababinsa na musulunta. Da aka mi amfani da dabanmu haka kuma ga sauran iyaye ko kuma makwabci ga makwabtansa ko kuma masu unguwanni ko kuma mutane majalisu a unguwa yadda kuke zaune da abokinku yana zaune da ku wanda yake ba musulmi ba, yi ƙoƙari ku tallata masa addinin musulunci ta hanyar ɗabi'u masu kyau da kuma bijiran masa, kada a rinka jin nauyi, a rinka kwaɗaita masa, wani zan so a ce ka shiga musulunci ga irin abubuwan da yake, ko kuma duk lokacin da kuka yi wani abu ya yaba da wannan aikin da kuke, ku ce wannan shine musulunci, shine abin da musulunci ya koya mana. Ku yi ƙoƙari ku dasa masa, ku sanya sha'ira ta musulunci, ku sanya son soyayya ta musulunci a zukatansu, don la'alla su iya zama sun rabauta ta dalilinka. Wannan kuma shine mafi alkhairin abin da mutum zai samu a duniya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna. Mu yi umarni da kyakkyawa da hani